Allah sarki ƙasata makomar arewa. Aikin gama ya riga ya gama, sunan bidiyo na yau kenan. Aikin gama ya riga ya gama, sai dai kawai a ci gaba da addu'a. Sai dai suna nasu, Allah yana nasu, Allah yana nashi. Abubuwa guda 5 nake so lissafa muku daga shigowar 2026, wani canji da aka samu na ta'addanci a arewacin Najeriya, kuma ko ba ka yi wa Allah wallahi sai ka faɗi gaskiya akan abu da na faɗa. Daga shigowar 2026 na ga dukkan malamai da shugabanni da sarakuna da wasu 'yan siyasa duk ba su mai da hankali a irin canjin bala'o'in da suka shigo mana daga shigowar 2026 zuwa yanzu ba, kuma wallahi gaba yayi. Shi yasa muke ta gaya muku cewa ku zo mu haɗa kanmu mu kalli arewarmu, mu gina arewarmu, mu gina yankinmu. Za a zo a farraka mu ne ta kowane ɓangare, kuma sannan a zo a kashe mu, wayanda kai da kake ganin cewa abin ba zai shafe ka ba, kai ma zai fara shafa. To fa yanzu lokaci ya riga yayi. Jama'a, daga shigowar 2026 din nan komai ya canja a arewacin Najeriya, musamman ɓangaren ta'addanci. Ta'addancin da ake yin shi daga 2025 zuwa 2026, na 2025 ya fi sauki akan na 2026, ya riga ya canja ga baki daya. Kashe-kashen rashin mutuncin da kashe-kashen ya linka. Jama'a, daga shigowar 2026 din nan muka ga bama-bamai sun fara dawowa, bama-bamai sun fara dawowa a masallatai, musamman a cikin ƙwarya cikin Maiduguri da sauran state ɗinmu na arewacin Najeriya, wanda wani ana kamawa wani kuma yana tashi. Ta kai ta kawo da 'yan Boko Haram sun dawo da ƙarfinsu, wanda har suna yin wani gem su binne bom su zo su ajiye kuɗi a bakin bom ɗin. Yaro ƙarami ko kai ko mace mai kwaɗayin kuɗi, kana ɗaga kuɗin bom ɗin zai tashi da kai. Banda wanda aka kama. Wannan ina muku kaɗan daga cikin irin setup ɗin da aka seta mana kenan. Idan ka zo ɓangaren ta'addanci, irin kashe-kashen da ake yi a lokacin ta'addanci fa a da a yanzu ya linka na wannan. Idan ka je ka duba abin da ya faru a Neja, bayan sun shiga gari sun kashe na kashewa sama da mutum 30 zuwa 40, kuma sun saci mutane. Idan ka je ka duba sauran ma haka za ka dinga ganin kashe-kashen ya linka na da, kuma sace-sacen ya linka na da, da kuma wulakancin da ake yi ya linka na da. Idan ba ku manta ba, 'yan Boko Haram a shekarun baya sai dai su yi amfani da bindiga, bom ba inda za ka ji bom ya tashi, shekara 2-3 da suka wuce, amma yanzu sun dawo. 'Yan bindiga a yanzu, bayan bindiga da suke amfani da ita, sun fara amfani da bom, su ma suna binnewa a kan hanyar motoci ko kuma suna binnewa a garuruwa. Idan ka zo kan sojojin Najeriya, su kuma za ka ga ana yawan kai musu hare-hare, ko kuma ana binna musu bom suna zuwa suna takawa. Idan ka shigo kuma, idan ka tsaya ka dubi abubuwan gabaki ɗaya sun dawo sabi. An canja musu tsari, sannan kuma ba maganar sauki a cikin wannan al'amarin. Sannan kuma dukkan wa'insu manya da ake ji da su, ko kuma ake ganin cewa za su faɗa ko kuma za su kawo tangarɗa, za ga ko a zo a kama su, ko kuma daman munafukai ne, ko a kama su, ko kuma dai a san wasu wa'inda a musu wani sharrin da kana ji kana gani babu yanda ka iya. To idan abin nan ya tafi a haka fa, kun san me zai faru? Dukkanmu ba za mu tsira ba. Asali ma sojojin sai sun rasa ya za su yi, su da kansu sai sun zo suna neman mafitar yadda za su yi arewan, wato kashe sun ya tsaya. Bayan kashe sun ya tsaya, ko kuma arewan ta zauna lafiya, ko kuma dai su san yadda za su yi su dawo da mulkin domin kashe-kashen ya tsaya. Saboda duk kashe-kashen za a yi ta yi ne a kashe su, a kashe mu, a kashe su, a kashe su, a kashe mu, yadda babu wanda zai tsira. Idan suka ce kuma za su koma wajen juyin mulki su karɓi mulkin ƙasa, nan ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan ba ku manta ba, shekaran jiya Tinubu ya zo ya sauke jirgin American a Najeriya, ko kuma ce jiya. Kun san me ya sauke? Dukkan wasu masu gadinsa, wanda shi ya ɗaura su, yana da yaƙinin cewa ya yarda da su ba za su ci amanarsa ba, amma wallahi sai ya canjar da su, sai ya matsar da su. Zai zama ba ma wai iya sojojin Najeriya ne kaɗai za su dinga gadinsa ba. Zai zama kafin sojan Najeriya ko wani ma'aikacin Najeriya ya je ya ga Tinubu fa, to sai ya tsallake sojojin American, wanda kun ga jiragen sun fara sauka, wanda babu ma yanda za a yi ya saurare ku 'yan arewa. Kuma sannan ga bala'in ya yi yawa, ga kashe-kashen ya yi yawa. A hakan har za mu shiga 2027. Daga an zo magana 2027, dama ba maganar zaɓe ake ba. Ko da kun yi zaɓen, rikici ma ba zai bar ku yi wa kanku zaɓen ba. Kuma ko da kun yi zaɓen fa, su da suka yi niyyar wanda za su ɗaura ɗin, shi ne zai ƙara ta zarce, ko da ƙuri'ar taku ko babu ƙuri'ar taku. Daga lokacin da ku za ku yunƙuro, ba ku je kusa da shi ba.
sojojin da ake kashewa da ma'aikatan da ake kashewa da masu kuɗin da ake kamawa wasu a kashe da tashe-tashen bama-baman da ta'addancin da ya zo ya ƙara zagaye mana arewacin Najeriya ga baki ɗaya komai ya ziga ya lalace idan aka ce kuma za a kai gare shi ba za ma ku gan shi ba ba za ma ka isa kai ka je gurin shi ba kuma sannan ba zai saurare ku ba kuma sannan rikicin haka zai yi ta tafiya haka zai yi ta tafiya haka zai yi ta tafiya wallahi jama'a wannan abubuwan muke ta ihu a kansa a shekarun baya ku zo mu haɗa kai ku zo mu haɗa kai ku bar mana maganar aƙidanci ku ajiye maganar aƙidanci ku ajiye maganar siyasa ku zo ba mu da inda ya fiye mana arewa amma yau gashi nan kuna ji kuna gani abun nan ya zo ya kasance kuma ba abun da zai hana sai dai addu'a kuma wallahi ku kuka jawo mana kuma wallahi idan masifar ta zo ku kanku ba za ku tsira ba barantana ƴan uwanku barantana matanku barantana danginku ku kanku ba za ku tsira ba ubangiji Allah kare mana arewacin Najeriya dukkan wannan shirin da ake Allah canja